Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Ashiru. A wannan bidiyo namu wanda muka sama suna koyi Physics Lab da harshen Hausa. Wannan shine bidiyo namu na ɗaya wanda zamu fara koyar da Physics Lab. To menene Physics Lab? Shi Physics Lab wani Android application ne wanda yake taimakawa mutum ya designing ɗin abubuwa da dama. Kana iya designing ɗin sticker, poster, banner da sauran dai abubuwa da dama. Za ka yi editing ɗin komi, ka haɗa komi, logo da sauransu. To abu na farko za mu zo kai tsaye wurin application ɗinmu. Wannan shine application ɗinmu. Gashi nan Physics Lab. Wannan shine application ɗinmu. Za ku gan shi sky blue color ɗin nan shine wannan application ɗinmu. Za mu zo abu na farko mu buɗe shi. Yawwa, bari mu jira shi. Yawwa, idan muka buɗe shi zai nuno mana blank space haka. Zai nuno haka wannan new text ɗin. Za mu zo ga alama nan sama. Ga alama nan sama. Ga nan ta delete. Sai mu zo mu danna ta. Sai zai nuno mana confirmation ɗin nan. Delete the selected object. Sai mu danna OK mu goge shi. To yanzu gashi nan. Abu na biyu, yanzu wannan shine background ɗinmu. Za mu nuna maku yadda za ku canza background a cikin Physics Lab. Za ka zo daidai nan wurin. Ga wuri nan wurin. Za ku zo ku yi clicking ɗin shi. Idan kuka yi clicking ɗin shi, ga wuri nan kuma na gaba. Gashi nan wurin inda aka sa color ɗin nan. Za mu zo mu yi clicking color. Gashi zai bamu dama inda za mu zaɓa color. Ga baƙi mun sa baƙi, mun sa wannan color, ga kuma pink color da sauransu da duk color ɗin da ya danganta da color ɗin da kuke so. Bayan mun gama selecting sai mu danna alamar maki ɗin nan, mu danna mark. Yanzu shikenan mun canza background a cikin Physics Lab. Sai abu na gaba, idan za mu yi adding ɗin text, za mu yi adding ɗin rubutu cikin Physics Lab. Za mu zo daidai nan wurin. Ga alama nan inda aka sa A. Gashi nan wurin. Za mu zo mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi, ga alama nan inda aka sa text wurin plus sign ɗin nan. Bari in yi indicating ɗin wurin. Gashi nan wurin. Za mu zo mu yi clicking ɗin shi shima. Idan muka yi clicking ɗin shi zai buɗe mana kamar haka. Zai nuno abu kamar haka. Bayan ya nuno mana abu kamar haka, kuma ga wuri nan shima inda aka sa edit ɗin nan. Za mu zo mu shige shi. To daga mun shige shi zai nuno mana nan wurin new text. Sai mu goge. Nan zai bamu dama duk rubutun da muke so mu rubuta sai mu rubuta. Yanzu bari mu yi adding ɗin text ku gani. Yawwa, bayan mun yi adding ɗin text kamar haka, abu na gaba za mu zo ga wuri nan sama. Gashi nan sama inda aka sa OK ɗin nan. Za mu zo mu yi clicking ɗin shi. Daga mun yi clicking ɗin shi, ga text ɗinmu nan muna iya jawo shi mu dawo da shi. Gashi nan ya shigo. Sai abu na gaba yadda za ka yi resizing ɗin text ɗinka. Za ka yi scrolling nan. Ga wani wuri nan inda aka sa text ɗin nan. Ga wuri anan inda aka sa text T ɗin nan. Gashi nan wurin. Ma'ana T ɗin nan size. Idan muka shige shi gashi nan muna iya ƙara mai girma. Kun gani gashi nan muna resizing. Sai mu danna alamar maki ɗin nan mun gama. Sai abu na gaba, ga wuri nan kuma ga wata alama nan inda aka sa B ɗin nan. Gashi nan. Ma'ana B style ɗin nan, ma'ana bold kenan. Za mu zo gashi nan mun taɓa kun ga sun yi ƙara kauri. Sai mu danna maki mu bar shi haka. Sai abu na gaba idan muna so mu canza style ɗin rubutunmu, kuma abu na gaba idan muna so mu canza color ɗin rubutunmu, za mu zo daidai nan wurin.
ga wuri nan inda aka sa color ɗin nan gashi nan wurin za mu zo mu yi clicking ɗin shi. Ga kaloli da dama, ga black kun ga kuma baƙi, ga wani color, ga fari da sauransu, ga kuma wannan ja. Gashi nan dai kaloli da dama za ku gani, su kaloli da dama. Duk kalar da kuke so shi za ku sa, amma mu bari mu yi selecting ɗin baƙi. Yawwa sai mu danna alamar mark ɗin nan. Sai abu na gaba sai kuma outline. Idan muna son outline na rubutun, ma'ana stroke ɗin nan gashi nan wurin za mu zo ga wuri nan inda muka ga an sa gashi nan stroke ɗin nan, sai mu zo mu yi clicking ɗin shi. Daga mun yi clicking ɗin shi sai mu danna enable ɗin nan. Idan muka danna enable za ku ga rubutun ya ƙara darken. To sai color ɗin outline ɗin wani color muke so sai mu zo nan mu yi zaɓe color. Ga white kun ga mun sa white ya fito, ga wannan ja kun ga mun sa ya fito, mun sa wannan ya fito. Gashi nan dai duk color ɗin da muke so. Idan mun gama, idan muna so mu ƙara ma outline ɗin girma gashi nan stroke weight ɗin nan, muna danna plus sign gashi nan yana ƙara kauri. Mun ka danna minus gashi nan yana ragewa. Ya danganta daga yanayin yadda muke son shi. Ni ina son shi 5 ɗin nan, bari in bar shi. Sai mu danna mark, sai mu danna mark ɗin shi haka. To wannan shine hanyar da za mu yi adding ɗin text a cikin Pixellab. Sai bidiyo namu na gaba yadda za mu nuna muku yadda za ku yi adding ɗin 3D text da yadda za mu yi rotating ɗin text ɗinmu da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.